Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a wannan sabon bidiyo mai suna cima zaune a sabo fassara. A wannan fim ɗin wanda Algaita suka saki a wannan satin ne, kamar yadda aka ɗauka gashi nan, kawai da aka saba gashi nan mun kawo muku shi mana ɗauke da makullin sirri guda 5 ga makullin sirrin suna wuce a ɗaya bayan ɗaya. Sannan link ɗin bidiyon yana a description, so sabida haka idan ku ɗauki makullin sirri sai ku je a description za ku samu link ɗin bidiyon. Makullin sirrin guda 5 ne. Makullin sirrin guda 5 ne, so sabida haka sai ku tsaya kalli bidiyon tun daga farko a ƙarshe domin ɗaukar makullin sirrin. Ga makullin sirrin ma suna wucewa nan ɗaya bayan ɗaya a saman background na bidiyon. Ga su nan kuna ga suna wucewa. Makullin sirrin guda 5 ne. Bayan kun ɗauke su a link ɗin bidiyon a description kamar yadda aka saba a koda yaushe. Kuma a wannan karan za mu ɗan nuna muku akwai da yake dai sabon wani website ne, so za a nuna muku ɗan abu kaɗan ta yadda za ku gane idan kuka zo wajen download ɗin bidiyon ko kuma kallo a ciki. Yau gashi kamar haka idan kuka shigo haka, idan a cikin wannan website ɗin mai suna mega, idan ka shigo kamar haka, so gashi nan dai an yi wannan bidiyon kaɗan sai ka danna ka gani ta yadda za ka kalle shi. Kaga idan ka yaga yana da MB 800 ne da wani abu gashi nan. So nan yanayi ne da ne dai gashi nan dai na wuce, so sabida haka dai ku dai idan kuka zo kallo kuka ɗauki makullin sirrin, so sai ku tsaya. Idan kuna da network dai fim ɗin ma yana buƙatar network ɗin, domin website ɗin kamar mutane sun mai yawa, dole sai da network sosai. Kamar ma masu wifi ba zai ba su wuya ba, amma ko da baka da wifi ma in kai idan dai saukewa za ka yi zai fi ma sauƙi da a ce ka tsaya kalla a ciki, saboda in ka ce kalla za ka yi za su yi ta baka talla kuma lokacin ma zai jima bai cira ba. Amma idan download ne za ka ma na shiɗewa, so zai shiɗa kawai ka yi download ɗin ya fi a ce ka kalla a ciki. So sabida haka mun gode, ga makullin sirrin nan gaba ɗaya.